Da na sani miki Adamawa Bindow Rashinka ya sanya jiha mun samu matsala talakawa. To mai ya jakan roban ka wa Bindow rukwansa kai narkashi. Tuba muke muna roban ka ka yafe mi yan jihar Adamawa. Da na sani miki Adamawa Bindow Rashinka ya sanya jiha mun samu matsala talakawa. To mai ya jakan roban ka wa Bindow. Fi sabilillahi don Allah don annabi jama'a. Wai jama'a ku duba wannan matan ba ta min adalci. Tun ce na ce wata ta haɗa kayanta mu bar garin nan. Ta haɗa kayanta mu bar garin. Ta shirya za mu bar gari amma wai masun nan ba ta ji. Kunnen kashi ne. To wai me yake faruwa a gidan malam wannan malam? Ba na so irin wannan abu wallahi. Ni tun ne ka tafiya. Yana ta magana Allah ne ma wani ubangiji ya saka ta dawo ta same ni. Ba na so ma ta dawo ta same ni. a gaskiya mu Tafiya na zan yi rayuwa ni barin garin nan zai kawai shine kawai abu ta ciyar da kanta da ita da 'ya'yanta tunda ma gidan ma yanzu kwata-kwata ba ta cikin gida wai a ce wai na dawo in na ce mata bayan da mu tafi ta ce min bara fi sabilillahi kai ta kai zan ci mutunci ga nace mun sai ranar gari babu abin da zai hana ni barin garin nan a yau din nan kika na kwana a garin nan ai uwar gure ta jawo muku sai da nace ta shirya muku mu tafi ta shirya mu bar gari ni na ga irin mulkin zaluncin da ake mana a gari sai na bar gari ni na ga maka suke yin gari kwana a garin tun nan daga kan kwana can nake jin muryarka muke magana da malam Yushewu me ya faru lafiya sai ka ba mu labarin dalilin tafiyan ka ba haka kawai ake ba sai malam ni ba zan sake kwana a garin to ai hakuri ake wai me ya faru ni na ga maka ba zan sake kwana a garin nan ba ce min ban san komai ba na zo wucewa zan tafi aiki aka ce mini wai na je na yi zanga-zangar na fai aka kama ni sai da na kwana 3 a gidan yari aka zo aka yi beli na 50,000 to a garin na uwa uba ma wanda ya sake bata mere ni ban ci ba ban je na sato kayan gwamnati na je na kwashe na fasa suto ba aka zo har gida na wai ana bincike ni da na dogara da noma da wahala ina noma na ka duk Malam Usman me ya kawo ya hakuri malam Shehu ya hakuri malam ya hakuri ka dubi yadda na zama fi sabilillahi ku dubi yadda na zama saboda noma a ce mini wai na saci kayan gwamnati zai yiwu ba zai yi ba to haka aka zo a gidana ana mini abin da bai dace ba kuma babu yaran nema ni ta ƙara bani haushi ce mata na yi mu bar gari ni na gaji da irin mulkin da ake mini nan kwata-kwata ta ƙi ta ya za in zauna in ci gaba da zama a garin nan in Allah ya so ya yarda in maganar tafiya ne mu ba za mu hana ka tafiya ba malam Shehu amma yaran nan ni ina so ka bani su amana ai da na kowa ne cin su shan su makarantar su har Allah ya dawo mana da kai lafiya in Allah ya yarda ni na dau nauyin haka Usaini ko Usaini sunanka ko Hassan na gida to da kai da Usaini diga yanzu kuna gidana yawwa kuma firisina zaka kai shi kai dai yaro ka je ni kan daga nan in dai lokacin zaɓe yayi da kaina zan je in dawo da mai girma gwamna Muhammadu Bindow dan Jibril a Wulbaro daga yanzu ka ji kafa nan ba su wani zan tafi leburanci ya fi mini ni in bar garin nan ni ta to amma yanzu ina neman wani alfarma a gare ka in har ka je daga ran da ka je har san da za a ce ka dawo ka ci gaba da roƙon ubangiji ya dawo mana da mai girma gwamna Bindow in Allah ya ka ci gaba da mana addu'a ni wannan shine roƙona a gare ka to ai ni kasan kuma ba zan ƙara dawowa ba sai mai girma gwamna Bindow Jibril ya dawo muna addu'a kai ma in Allah ya yarda zan taya ku da addu'a ni dai kasan ba zan sake dawowa ba sai mai girma gwamna Allah ya tsare shine kawai Allah ya kiyaye Allah da kai lafiya amin Allah ya kiyaye amin Allah kiyaye Da na sani miki Adamawa Bindow Rashinka ya sanya